dangwala subscribe da alamar ƙararrawa. Shahararren ɗan wasan kwaikwayon nan da ke garin Jos wato tanimu akawu ya ƙaryata zargin da ake masa na cewa wasu daga 'yan matan Kannywood karuwai wanda aka wallafa a shafukan sada zumunta. Ya bayyana haka ne a wata zantawa da DW suka yi da shi. Labari na shine akwai abin da ya faru shekara ɗaya baya a kan Maryam Yahaya da gaban aka ce ni na ce musu karuwai ne kuma ni ba zan auri 'yan fim ba saboda karuwai ne. Raina ya ɓaci, mutane wanda suka sanni suna ta kira na yaya ne haka na ce ba ni ne ba. To amma yanzu kafafen labarai da intanet ɗin nan da shauransu duk suna ta posting cewa ni ga abin da na ci. Sama da mutum miliyan 60 da wani abu sun kalli wannan abu. To na zo na yi hira na wanke kaina to yanzu kuma an sake posting ɗin wannan abin na ce kuma ni ba zan aure 'yan fim ba saboda karuwai ne. To na yi da na sani ina takaici da wannan abu da ya faru, shi yasa na ce na daina hudda da duk wani harka na intanet ko facebook ko instagram saboda suna yada labaran ƙarya ko a ni ban iya karatun hausa ma, turanci nake in na gani zan iya rubutawa amma wai in tiryan in ce gashi ga ba wai ba zan iya rubutun ba ne. ina iya yi ko gaisuwa da mai da hausa duk ina yi, amma dai yanda zan tsaya na yi karatun hausa har na tura wani sako ban iya. Shi dai munafunci aka ce dodo ne mai shi yakan ci. Da fatan duk masu kokarin hada gulma ko kuma wata hayaniya a masana'antar Kannywood za su shirye domin su daina, domin in babu nan akwai can. Kar ku manta tashar nan ta Hausa Zalla wato zaɓin mu TV, ku dangwala subscribe da alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shirye ilmantarwa, faɗakarwa tare da nishaɗantarwa.